har yanzu dai waɗanda ke taimakawa Malam Dukko Umar Radda a hidimar gwamnatin shi ba su dai cika wannan napep ɗin. Keke napep taka ba ta cika. Domin idan ka kalla yau da yawansu mun san yadda suka zo wannan gwamnatin, mun san da kalar rigar da mutum ya zo, mun san da motar da ya zo, mun san yaya aka sa mai, amma Allah ya mai ni'ima ya ki godewa. Kullum da yawansu suna samu suna kukan ba su samu. To har yanzu napep ɗin nan dai bata cika ba. Mutum 4 ne napep mutum 5 take ɗauka. Muna kira ga sauran su ma su shigo, lokaci ne su sani nasarar Malam Dukko Umar Radda ita ce nasarar su. Idan suka ce ba a samu, to idan aka samu matsala ba Malam Dukko ya samu matsala ba, su suka samu matsala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko sunana Babangida Alola Endoma, matashin ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Ingawa. Abin da ke tafa da ni a wannan kafar sadarwa ta zamani shine domin mu ƙara bayyana ma al'ummar jihar Katsina cewa babu wanda ya fi cancanta su mara baya a kakar zaɓe na 2027 irin Malam Dukko Umar Radda, bisa ganin cancanta shi da kuma ayyukan da ya zuba a ƙasa a zahiri ba a baya. Idan ka kalla ita wannan gwamnati ta Malam Dukko Umar Radda abu ne a zahiri ba baɗili ba, domin abu ne da ake yi kai tsaye da ke taɓa zukatan al'umma. Kama daga ɗauki aikin hanyoyi da aka yi a ita faɗin jihar Katsina gaba ɗaya, Malam Dukko Umar Radda ya taka rawar gani ta a zo a gani ƙarƙashin shi haziƙin kwamishinan shi injiniya Sani Magaji. Ɗauki hanya, bari in fara daga hanyar mu da aka yi mu mutanen ƙaramar hukumar Ingawa da muka amfana, wadda ta tashi daga Shargalle ta zo har Ingawa, wadda wannan hanya kowa ya sani hanya ce wadda tun lokacin Allah ji kanshi Malam Balaraba Musa ya yi ta, shekara da shekaru muna kokarin a gyara wannan hanya, tana ta cin bayan Allah. A zuwan Malam Dukko Umar Radda tenuwar farko bai ida ba, ya zo ya ɗauki aikin wannan hanya. A yanzu haka an kammala shi wannan aiki, duk wanda ke zuwa kasuwa ko yake bin wannan hanya yana jin daɗi a ran shi, kuma ko da yaushe aka al'umma wannan yankin suka hauta sukan yaba wa Malam Dukko Umar Radda. Ɗauki irin su Funtuwa, Bakori, Malumfashi, wanda kwana-kwanan nan ko ran talata da ta wuce an kaddamar ko an buɗe sabbin hanyoyi wa'anda ƙayatattu ne kuma mutane ke zirga-zirga don samun sauƙi. Dubi cikin garin Katsina hanyar da aka yi a filin Polo, a ɗauki hanyar da ake yi yanzu haka ga ta nan tun daga ƙofar Sauri ta dire ga ta can har za ta je Banu Kwamasi. Ga hanya kuma tun daga Greenhouse wadda ta taho ita ce har junction na Rafin Daɗi. Kai ga su nan hanyoyin in ka ce za ka lissafa su ma sai dai ka ɗauki wasu kaɗan daga ciki ka abun nan. But kalli shi kan shi ana aiki, nagartaccen aiki, wanda aiki ne wanda shekara da shekaru mutane za su amfane shi su more shi. Shi yasa jihar Katsina bata taɓa yin wani gwamna ba kamar Malam Dukko Umar Radda, domin Malam Dukko Umar Radda ya zama zakaran gwajin dafi. Duk abin da zai yi yakan yi nagartaccen abu wanda za a yi ko bayan babu shi jikoki da 'ya'ya su zo su amfana. Idan muka tafi kuwa fannin lafiya, za ka ga Malam Dukko Umar Radda ya inganta fannin lafiya wajen ƙoƙarin samar da magunguna, asibitocin. Idan ka kalli asibitocinmu na yanzu asibitin Zango in ka ga yadda aka yi upgrading ɗin shi ya zama asibiti babba. Idan ka kalli asibitoci da dama an samu sauƙi wajen samun magani ga talaka, a sauƙaƙa mashi domin ya samu sauƙin rayuwar shi. Ko da yaushe za ka ga ita wannan gwamnati ƙoƙari take na ya za ta yi abu don sauƙaƙa ma talaka. Idan kuma ka tafi fannin noma idan ka kalla an inganta noma, ƙarshe hada sabon wani irin noma na noman rogo da shi mai girma gwamna ya kaddamar a shekaran jiya waccan. Sannan bayan nan a ƙananan hukumomi 34 da gare mu a jihar Katsina, kowace ya samar da mechanization center inda adadin yawan work ɗinku, adadin tractors ɗin da za a kai maku. Kai wani abin ayaba a bana kafin damunar ta zo, talaka ya samu takin da zai yi noman da shi domin ya samu sauƙin rayuwa. Haka ko ba abin da za mu ce, in dai har dan ci gaba a matsayinka na ɗan jihar Katsina kake son ka kawo wani, to babu wanda ya cancanta ka kawo in ba Malam Dukko Umar Radda ba. Alhamdulillah ɗan jarida, batun ɓangaren sama mutane aikin yi da ya shafi matasa
tabbas kowa ya san Malam Dukko Umar Radda gogagge ne, inda ya nuna gogewa kama bayan ilimi da ya samu lokacin da ya ciyaman na ƙaramar hukuma, daga baya ya riƙe hukumai Simedin, wadda daga ita ne a yanzu da ya zama gwamnan Katsina ya nuna gogewa kan hudda, wanda ya samar da irin wannan hukumar da ya a jihar Katsina, wanda gaba ɗaya a jihar Katsina kowa ya sani a wannan ma'aikatar yanzu babu wani ɗan PDP ko ɗan ADC ko ɗan Abga, kowaye kai apply na neman aron kuɗi domin ka inganta kasuwarka za a baka, wanda duk rana zaka ga wannan ita masana'antar takan fitar da sunaye na mutane wanda suka cancanci ta ba su bashi domin su inganta kasuwarsu su samu ci gaba. Idan ka koma kuma fannin samar da ita sana'a ta hannu, ka tafi Scrap Village, jibi yadda Malam Dukko Umar Radda inganta ma'aikatar Scrap Village, inda yanzu haka a da sai ɗalibi mai ƙwazo mai hazaƙa shine ake ɗauka a ba abin da zai yi dogara da kanshi. A yanzu ko zuwan Malam Dukko Umar Radda kowaye kai, in dai ka yi wannan karatun to ka cancanci a baka abin da za ka yi domin ka dogara da kanka. Ɗauka samar da mutane aikin yi, sai dai a ce alasan barka, domin wannan gwamnatin ce kaɗai bata san ka ba, bata san daga wani gida kake ba, bata san daga ina ka fito ba. Idan ka cancanci ta baka aiki za ta baka. Aikin kwanan nan da zan fara ma da shi, wanda ma'aikatan lafiya ya ɗau ma'aikata 120, wanda dukansu ba ɗan uwan shi, ba ɗan ƙanan shi, ba ɗan wan shi. Ka koma farkon zuwan shi shine mutum na farko da ya kwambatin ɗin ma'aikatan S-Power 7,000 da wani abu, ya ba su offer, wanda bai tsaya tantance waye ɗan uwan shi ba, ko waye ɗan uwan abokin shi, ko waye ɗan uwan shi. Daga baya ya ƙara ɗaukar wasu malaman makarantar na kwanan nan, su ma ya ba su aiki. Kai ga sunan abubuwan da dama, wanda abu ne in dai kai dan jihar Katsina ne kuma dan ci gaba kake, kuma ka zo ne ko kana yi dan Katsina ta ci gaba, to abin da ya kamata shine ka fito ka goya ma Malam Dukko Umar Radda baya, domin ya cancanta. Ai har yanzu ni ina nan kan bakana dai na wannan magana. Har yanzu dai waɗanda ke taimakawa Malam Dukko Umar Radda a hidimar gwamnatin shi ba su dai cika wannan NAPEP din. Keke NAPEP taka ba ta cika. Domin idan ka kalla yau da yawansu mun san yadda suka zo wannan gwamnatin, mun san da kalar rigar da mutum ya zo, mun san da motar da ya zo, mun san yaya aka sa mai, amma Allah ya mai ni'ima ya ki godewa. Kullum da yawansu suna samu suna kukan ba su samu. Yau idan ka ɗauka fara daga injiniya Mustapha Sama'ila SSA Media, za ka ga abin da yake samu da aka ba shi wannan ofis na mai kula da kafar sadarwa bai kai abin da kwamishina ke samu ba, amma ya fi kwamishina zuciya alkhairi. Yau za ka ga godiya da wannan matsayin da Malam Dukko Umar Radda ba shi ya sa yau abin da bai isa yi ba yakan yi ƙoƙari cikin ɗan abin da gare shi ya yi. Wani ma a kasuwar shi zai ɗauko don ya kyautata wa mutane, zai taimaki wancan ya taimaki wancan. Yau ga mai katon ofis mai cewa ba a samu, ya yadda a ba a samun saboda bai da zuciya ya taimaki wani, ya yadda ya taɓoyewa ya ci daga shi sai 'ya'yan shi. Ɗauki climate change, Malam Amir Ribado yana bakin ƙoƙarin shi da ɗan abin da Allah ya hore mashi. Ƙaramar kujera ce ta SA, wanda gashi yanzu ya yi kwamishinan shi kanshi da ke environment ɗin yin abin da ya kamata wajen kyautata ma al'umma, wajen ganin al'umma sun zo sun ƙara marawa Malam Dukko Umar Radda baya. Ɗauki injiniya Sani Magaji wanda duk jihar Katsina shi ya zama ko ina. Duk wanda ya zo da bukata zai yi wahala kaga ka je ma injiniya Sani Magaji da bukata ya gaya ma ba zai iya yin ta ba. Yana kokari dan ganin ya kare mutuncin ita gwamnatin da shi mai girma gwamna. Ɗauki Dr. Hafiz SA Power, kowa ya san SA Power, ko yaro ka ce ma SA Power zaka ga zai gaya ma abin alkhairin shi da abubuwan da yake yi da abubuwan da ya kamata. Yau shine taimaki marar lafiya, taimaki kungiyoyi na siyasa, taimaki duk gaya nan barkatai. To har yanzu NAPEP din nan dai bata cika ba. Mutum 4 ne NAPEP, mutum 5 take ɗauka. Muna kira ga sauran su ma su shigo, lokaci ne su sani nasarar Malam Dukko Umar Radda ita ce nasarar su. Idan suka ce ba a samu, to idan aka samu matsala ba fa Malam Dukko ya samu matsala ba, su suka samu matsala. Dan haka su fito su taimaki al'umma da abin da suke samu.
idan ka ba da kalilan Allah zai baka kasiran. Wannan 'yan adawa ne, baka isa kuma ka hana ɗan adawa ba. Yau ƙila wani ma da ya haɗa bidiyon shi yana cikin gida ya haɗa abin shi, ya tara 'yan yara ya ce ku yi ihu ko ku riƙa jefa dutse. Yanzu lokaci ne na AI, artificial intelligence. Ina iya haɗa bidiyo ɗan jarida ga kanan ma ana baka kashi amma niki-niki, baka isa kuma duniya sai kowa wanda ya san abin zai iya tantancewa. Amma duk wanda ya je Funtuwa, ya je Bakori, ya je Malumfashi, ya ga dandazon al'ummar da suka tarbi mai girma gwamna, ya ga irin karamci da ƙauna da soyayya da aka nuna. Kai duk jihar Katsina, ko in ce a jihar Katsina ɗin gurgun, ba a taɓa yi ma wani mutum irin soyayyar da ake yi ma Malam Dukko Umar Radda ba. Wallahi Allah ya ji kanshi Malam Muhammadu Buhari ne, Allah ya mai rahama, shi kadai aka yi irin wannan soyayya. Amma duk inda Malam Dukko za ka ga al'umma kamar su cincirin su cinye shi. To 'yan adawa ne wannan suka rika haɗa AI ɗinsu su ɗauko wani sun ga ba makama. Yanzu in ka ɗauka wanda ke takara a jam'iyyar PDP, kowa ya san waye Yakubu Lado ɗan Marke, ba ma sai an ce ma ba. Ko mutumin ƙauye ka ce ma Yakubu Lado ɗan Marke, abinda ma suke farawa da shi sun ce, zaka ji mutum ya ce ma lokacin da ya ciyaman na kankara albashin ma'aikaci abin tausayi ya rike. Idan ka ɗauko shi Ahmadu Babba, shi kuma mutum ne wanda gashi nan dai, to sai dai mu ce kawai mutum ne amma mutum mutumi, saboda shi Ahmadu Babba mutum ne wanda ya yi abin ayaba lokacin da ya shugabanci, amma bai cancanci ya zama gwamnan jihar Katsina ba. Allah ke ba da mulki mun sani, amma al'ummar jihar Katsina kada ku sake ku yi gigi ko tsotsayi na cewa za ku mara ma sanata Ahmad Babba kai ta baya. A bar shi ya tsaya matakin ƙasa da yake yi, a lokacin da ya yi tunani ya ƙara hankali sai ya zo ya nemi gwamnan jihar Katsina. Saƙona na ƙarshe ga al'ummar jihar Katsina shine ina ma al'ummar jihar Katsina fatan alkhairi tare da roƙo da neman goyon bayan a ƙara marawa Malam Dukko Umar Radda baya, a ci gaba da yi mashi addu'a, abubuwan alkhairin da ya ɗauko ya ida su.